فأصبحوا ظاهرين. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الاثنين بقي غوات رمضان هجرة تدبودا دريبودا أربعين دبيو daidai da 19 ga watan hudu shekara ta 2021. Za mu fassara aya ta 34 kadai a suratul Nur insha Allah. Wannan ayar tana dauke da bayani akan hasken Allah madaukaki. Allahu nuru samawati wal ard. Allahu nuru samawati wal ard. Matalu nuri kamishkatin fiha misbah. المصباح في الزجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو نار نور على نور، يهدي الله لنور من شاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض. Allah shine mai haska sammai da ƙasa. Idan aka ce nuru samawati, ana nufin munawwiruhuma bil kawakib, wato Allah shi ya haskaka sammai da ƙasa ta sanya taurari a sararin samaniya. Wa ma yufidu anha min al anwar, waɗannan taurari su suke ba da haske a sararin samaniya zuwa ga doron ƙasa. Allah da ya halicci rana, ya halicci wata, ya sanya taurari, shine wanda ya haska samai da kasa. Wato wannan majazun ne min itlaqil athari ala mu'athirihi, maimakon a ce Allah mai haska samai da kasa sai aka ce Allah shine hasken samai da kasa. Wannan ayar tana cikin ayoyi na alqur'ani waɗanda tun dadewa sama da shekara 1000 malamai suke rubuta musamman littafai akan bayaninta. Ita kadai an rubuta littafi saboda bayani akan ta, don tana dauke da wato maganganu masu yawan gaske. Aya ce mai girma daga cikin manyan ayoyin Alkur'ani. Daga cikin waɗanda suka rubuta littafai akwai al-Imam al-Ghazali, musamman ya rubuta littafi saboda fassarar wannan aya, wato aya ta 34 ta suratul Nur, sunan littafin Mishkatul Anwar. Haka nan al-Imam al-Razi shi ma yayi maganganu masu tsayi game da fassarar wannan aya. Babu mutumin da bayanansa suka fi gamsarwa a tarihi kamar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukake ya musu rahama.
yayi magana mai yawan gaske game da fassarar ita wannan aya. Wato Allah tabaraka wataala da farko yace Allahu nuru samawati wal ardi, Allah shine mai haska sammai da ƙasa. To sannan yace masalu nurihi, misalin hasken Allah, kamishkatin, wato kamar wata taga ce, wani lungu a jikin gini a zamanin da, wato sai kuwatun taqa, yani taqa ghayru nafidha min aljidari. Malami suka ce a zamanin da idan an yi daki, to katangar akan yi mata wani lungu a ciki inda ake aje fitila, saboda shi wannan lungu shi yake rike hasken fitilar da aka sa a wurin, wato ko kendur ko fitila sai a sa a wannan lungu, wanda shi ake ce ma almishkat, shine at-taqa, wato kamar taga ce, kamar window ne amma bai huda katangar ba, an yi rami a cikin katangar saboda aje fitilu kawai, wanda shi ake ce ma almishkat. Duk da zaka samu fassara daban-daban, amma wannan ita ce fassara da masana da dama suka yi zabanta. Fiha misbahun, a cikin wannan lungu aka sanya fitila, wato Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin al-Juyush al-Islamiyya, akwai littafin sa Ijtima'u al-Juyush al-Islamiyya, yayi magana mai tsawo tun daga shafi na 49 a juz'i na biyu har zuwa shafi na 52. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace da farko Allah yace Allahu nuru samawati wal ardi, ya tabbatar da babu wani haske a sararin samaniya zuwa ga doron ƙasa face wannan hasken na Allah ne. Farkon ayan Allah ya tabbatar da kowane haske nashi, wato hasken da ke sammai da ƙasa duka nashi. To na biyu sai ya ce masalu nurihi kamishkatin fiha misbahun, me ake nufi da almishkatu? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace hiya quwwatun tunaffadhu litakuna ajma'a lid-daw'i, katanga ce wato ta cikin daki sai a yi mata rami, idan an yi wani rami sai a ringa sa fitila a ciki saboda wannan ramin ya ringa tattara hasken, maimakon hasken ya warwatsu sai zama wannan ramin ya rike hasken, koda a dakin kake akwai inda hasken ba zai cutar da kai ba, maimakon a ce babu wannan rami idan an aje fitila za ta haska ko ina ne, amma ramin sai ya zama yana rike hasken a wuri guda. Wa qad wudi'a fiha misbahun, aka dauko fitila aka sa a wannan rami. Zalika almisbahu dakhilu zujaja, wannan fitilar kuma tana cikin kwalba, yanda ka sani akwai kendir wanda idan an kunna ta, idan an kunna kendir din sai a dauko kwalba sai a dora a sama, wannan kwalban shi yake hana iska ta kashe wannan fitilar da aka kunna. To haka Allah subhanahu wataala ya bada misali, wato daki ne ya zama akwai kago, wannan kagon akwai rami a cikin sa, aka kawo fitila aka sa a cikin wannan rami, fitilar kuma tana da kwalba, kaga kenan zai yi wuya a samu iskar da za ta kashe wannan fitila da ke wannan gurin. Da ma a ce fitilar tana fili ne, iska idan ta kada tana iya kashe wannan hasken, kuma da ma a ce fitilar babu kwai, idan aka ce kendir ne kadai babu kwai a tare da shi, kaga mutuwar wannan fitilar abu ne mai sauki. Amma Allah subhanahu wataala sai ya ba ma wato wannan hasken ya samu garkuwa iri-iri. Da farko dai yana cikin wannan lungu na katanga cikin daki din, kaga samun wannan lungun shi kansa kariya ce gare shi ga wannan fitila. Sannan fitila kuma an sanya mata kwalba, wanda kwalban shi ma dadin garkuwa ne gare shi. To shin wannan wani haske ake magana akai? An sani farko Allah madaukake ce Allahu nuru samawati wal ardi, kaga wannan haske na farko ana tabbatar da haske ne na Allah subhanahu wataala. Amma da aka ce masalu nurihi, misalin haskensa, daga nan ka sani ba hasken Allah ba ne. Hasken wa ake misali da shi? Ana misali ne da haske na zuciyar mumini, saboda shi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laisa ka mislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah. Saboda haka idan aka ce masalu nurihi, kar ma kai tunanin misalin hasken Allah ne, la, Allah baya misalin wani abu na zatinsa da wani abu wanda ke sararin samaniya ko doron ƙasa, babu shi. Tunda har aka ce masalu nurihi, lamirin ya dawo ga mumini, wannan yana nuna darajar mumini a wajen Allah. Wa kadhalika qalbul mu'min, wato Allah yana misali ne da zuciyar mumini. Allah ka sa zukatanmu ne. Zuciyar mumini ga misalinta a cikin Al-Qur'ani. Fa innahu qad jama'a al-awsaf ath-thalatha, zuciyar mumini ta dauki sifofi guda uku dinnan,
جعل الله تعالى يعني القلوب كالآنية وانا ذاك إما ماكي أتشمك أي الله يباد مثالي تتوشير مؤمني أكوي حديث النبي صلى الله عليه وسلم حديث أبو أمامة الباهلي أبو أمامة الباهلي يرويته واتو النبي صلى الله عليه وسلم ينتشوا إن لله في الأرض آنية أدوني أن الله ينادى وسقانك yanda ka san kana da kwano shi ma Allah yana da kwanuka a duniya inji manzon Allah Allah yana da kwanuka a duniya wadannan kwanukan akwai wanda Allah ya fi so akan wani manzon Allah ya ce wa ahabbu aniyati llahi ilayhi ma raqa minha wasafa daga cikin kwanukan nan wadanda Allah ya aje a doran kasa kwanon da Allah ya fi so shine kwanan da yafi kowane wato rashin karfi shine mai laushi wanda bashi da tauri bai da kaushi idan kwanan yana da laushi to Allah yana so wasafa idan kwanan yana da tsafta yana da haske to Allah yana son shi to sai manzon Allah ya fassara mana wannan magana tashi yace aniyatullahi fil ardi qulubul ibadi salihina kwanukan Allah da suke doran kasa sune zukatan bayin Allah na kware wato zukatan yan adam zukatan mu'minai sune wadanda annabi ya misali da cewa kamar kwanuka ne na Allah subhanahu wataala Allah yana zuba albarka a cikin su wadannan zukatan wasu wato sun fi zama soyuwa ga Allah tabaraka wataala akan wasu zuciyar da Allah yake so ita ce zuciyar da tafi laushi zuciyar da tafi laushi wato ita ce wanda tafi saurin tausayi idan ya zama mumini yana da tausayi wasafa sannan zuciyar tana da tsafta tana da haske nan da nan da an karantar da shi sai ya karbi wa'azi wannan shine zuciya mai haske zuciya idan tana da dauda akan dade ana wa'azi kafin wannan zuciyar ta dauki abin da ake faɗa to annabi sallallahu alaihi wasallam yace zuciyar da Allah tabaraka wa ta'ala ya fi so daga cikin zuciyar bayinsa na kwarai ita ce zuciyar da tafi laushi ba ta da tauri sannan zuciyar da tafi haske wato ibn al-qayyim al-jawziya ya kawo hadisin nan a littafin ijtima'u juyush al-islamiyya wanda hadisin asali yana al-musnad yana kitabu az-zuhd na al-imam ahmad ya shine yana shafi na 283 kuma yana silsilatu sahiha hadisi na 1691 haqiqa hadisin ya inganta daga manzon Allah wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da zukatan mu'minai bayin Allah na kwarai kwanuka ne na Allah tabaraka wataala wato Allah ne ya aje su a doron kasa wadannan zukata Allah ya fi son wasu akan wasu manzon Allah ya siffanta zukatan da Allah tabaraka wataala ya fi so wannan ayat ta suratul nur sai ta karfafa abinda hadisin manzo Allah ya tabbatar da shi domin wannan aya ta dauki sifofi guda uku wadanda ake son zuciyar mumini ta dauka misalin da Allah ya bayar ibn al-qayyim al-jawziya yace al-misbahu wannan fitilar da Allah yake misali da ita a suratul nur huwa nurul imani fi qalbihi ita ce hasken imani da take zuciyar mumini والشجرة المباركة بشيا مي البركة دا الله مدوك كي يبادة مثالي دومين اي كو وچو فتلا انا ساما متميدة اكي سا واند دا وانا ميني تكي كاما وا تو فتلا دا تكي زوچي ارموميني مينيني مي واند اكي ساما تا واند دا شيني تكي كاما وا تجي سياكا چي با بشيا چي ارن تا دونيا واند كساني با الشجرة بشيا چي amma don Allah ya kauda tunaninka kar ka dauka bishiya ta duniya ne sai ya ce la sharqiyatin wala garbiya ya hana ka tunanin kar ka dauka bishiyar ta doron kasa ne la ba bishiyar gabas bace ba ta yamma ba wace irin bishiya ce shajaratul wahayi ita ce bishiyar wahayi da aka bawo manzon Allah idan aka ce bishiyar wahayi kaga kenan bishiya ce domin asali manzannin Allah tamfar bishiya ne kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana wato asalin su guda ne yanda ka san bishiya tana fidda reshi annabi Ibrahim alaihi salam shi ya haifi annabi Ishaq da annabi Isma'il
annabi ishaq ya haifi annabi yaqub annabi yaqub shine isra'il yaran sa 12 da su ake kira banu isra'il wadannan yara sune suka samar da zuriyar banu isra'il banu yaqub kaga duka dai daga karkashin bishiyar annabi ibrahim ko wanda shine tushen bishiya wadannan rassa 12 suka fitar da annabawa wanda sun fi dubu daga cikin su akwai su annabi musa alaihi salam annabi isa annabi ayyub annabi yahaya annabi zakariya wadannan dubbanu isra'ilin daya reshen shine reshen isma'il shine karkashin sa aka samu annabi muhammad don haka sai allah madaukaki yace shajaratun wannan bishiyar mai albarka bishiya ce mai albarka saboda ta samar da annabawan allah wadanda annabawan nan sune dalilin tsira na dan adam a ranar tashin kiyama saboda haka yasa allah tabaraka wa ta'ala yace ash-shajaratul mubaraka la sharqiyatan wala garbiya bishiyar ba ta gabas ba ba ta yamma ba yana cewa bishiya ce ba ta yahudawa ba ba ta nasara ba shajaratul wahyi al-mutadammina lil-huda wa dinil haqq wannan bishiya mai albarka ita ce bishiyar da take dauke da shari'a da kuma addinin gaskiya wa hiya maddatul misbah allati yattaqizu minha saboda haka idan ana cewa zuciyar mumini fitila ce sai aka ce to ina mai da ke sa wannan fitila ta kama da aka ce mai din da ke sa fitilar ta kama shine wahayi na annabawan Allah ayar alqur'ani hadisan manzon Allah wadannan sune mai na fitilar imani da ke zuciyar mumini to idan ka duba Allah madaukake ya ce an-nuru ala nur bi ma'ana nurun ala nurun an-nuru ala al-nuri me yasa aka ce haske kan haske saboda shi musulmi kamar yadda manzon Allah ya faɗa mana ayar alqur'ani ta tabbatar abinda ake kira nurul fitra as-sahiha Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha duk dan adam da yazo duniya a zuciyarsa akwai sanin la ilaha illallah akwai sanin ba abin da ya cancanta abota masa Allah saboda haka duk wanda zai zo duniyar nan akwai tauhidi a zuciyarsa kaga wannan haske ne na al-fitra asalin hasken halittar ka da Allah madaukaki ya sanya ma don haka Allah ya ce la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul qayyim wato asali kowanne dan adam da Allah ya halice shi ya taho da sanin akwai mahaliccin shi don haka duk inda kaga mutum yana gardama yana cewa bai san Allah ba ƙarya yake duk inda dan adam ya zauna ya san akwai wanda ya halice shi kuma ya san akwai aikin da ake so yayi shi yasa Allah yake cewa kalla lamma yaqdi ma amaruhu ai ya riga ya san akwai umurni da Allah ya bashi domin kai ka sani duk abinda yazo duniyar nan akwai manufa to kai kuma menene manufarka kaga dan adam ya sani kenan akwai dalilin halittarsa dan haka wannan shi ake kira dinul fitra nurul fitra haske na halitta wanda Allah ya sanya a kwakwalwar kowa wannan da farko kenan sannan lokacin da kake tashi akwai al-idrakus sahih lokacin da kake zaune kwakwalwarka tunanin da kake yi tunaninka ba irin na dabbobi bane saboda haka Allah ya sanya haske a tunanin dan adam wannan haske a tunanin dan adam shike sa ya gane akwai addinin gaskiya ya gane akwai Allah tabaraka wa ta'ala kake gani har mutane suna musulunta wannan shi ake kira nurul idrak haske na fahimta wanda koda ba a karantar da kai ba koda a kungumin daji kake zama wallahi kai ka san akwai mahaliccinka duk inda dan adam yake wannan shine nurul idrak as-sahih babu wanda ke da wannan hasken kamar mumini sannan akwai nurul wahyi wal kitab kana nan kuma sai ga hasken alqur'ani sai ga hasken sunnan banzon Allah fa yudafu ahadun nurayn ila al-akhar ka dauki hasken fitra ka dauki hasken al-idraku ka dauki hasken al-kitab shine alqur'ani ka dauki haske na sunnar manzon Allah shi yasa Allah ya ce nurun ala nur idan ma ana neman makamashi wanda dalilin sa ne haske wato fitilar imani take haske a zuciyar mumini to makamashin yana da yawa akwai nurul fitra akwai al-idrakus sahih akwai nurul qur'an akwai kuma nurus sunna akwai haske na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fayazdadul abdu nuran ala nuri don haka yasa shi imani ga mumini karuwa yake da'iman baya rabuwa idan dai mumini ne sannan imanin nan
yakan rabu ga mutumin da ya zama to munafiki ne. Allah ka tsare mu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace haza masalun nurin masalun linurihi fi qalbi abdihi al-mu'min. Wannan ayar da kake gani Allah ya kawo ta ne don ya bada misalin hasken sa wanda ya sanya a zuciyar mu'mini. To sai a ce a'a waye wanda ya fassara nan? Wanda ya fara yin fassaran nan shine Ubayy ibn Ka'ab masanin Al-Qur'ani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubayy ibn Ka'ab wanda sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya fassara as-sahih an ya'uda Allah ta'ala wal ma'ana masalun nurillahi subhanahu fi qalbi 'abdihi. Saboda haka akwai malaman da ke ganin kai tsaye lamirin yana komawa ne ga mumini. Akwai waɗanda ke ganin kai tsaye lamirin masalu nurihi yana komawa ne ga hasken Allah, saboda da farko Allah ya magana a kansa ne Allahu nurus samawati wal ard. Idan aka samu lamiri a gaba zai koma ne ga Allah. Masalu nurihi misalin hasken Allah, to amma ba hasken na Allah ba sai aka ce fi qalbi abdihil mu'min, hasken da ke zuciyar bawansa mumini. Kaga ba hasken zatin Allah tabaraka wa ta'ala ba, misalin hasken Allah wanda ya sanya a zuciyar bawansa mumini. Wato wannan shine misalin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo a ita wannan aya. Don haka ana mayar da wato lamirin ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, iz huwa mu'tihi li abdihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace domin asalin hasken hasken Allah ne, shi ya dauka ya bawa mumini. Wa wahibuhu iyyahu wa yudaf ila al-abd. Sannan idan aka fassara da cewa misalin hasken bawa nan ma babu laifi, saboda ainihin mahallin hasken Allah kenan. Dan Allah tabaraka wa ta'ala shi ya dauki hasken ya sanya a zuciyar mumini. Don haka lamirin yana dacewa idan ka maida shi ga Allah, kuma yana dacewa idan ka maida shi ga bawa. Idan ka maida lamirin ga bawa wato is huwa mahalluhu wa qabiluhu, saboda nan ne Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya hasken nashi. Fa yudafu ila al-fa'ili wal qabili. Saboda haka babu laifi don an fassara ayar da cewa misalin hasken Allah, ko a ce misalin hasken bawa, saboda asali hasken ba na bawa bane, Allah ne ya bashi. To duk wanda ka dauka baya saba ma ainihin fassara ta salaf. Wa hadha an-nur ya'ni lahu fa'ilun wa qabilun wa mahallun wa hamilun. Yana cewa wannan hasken da Allah ke magana tana da mai wanda ya halicce ta, tana da wanda aka sama, sannan akwai wurin da aka sa, sannan akwai abin da ya sa aka sa. Wato waɗannan abubuwa guda hudu duka Allah ya yi bayaninsu a cikin wannan aya ita kadai. Idan aka ce waye ya bada hasken, kaga haske ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan haske ko ƙarshenta ana magana ne haske na shari'a. Don haka yasa Abdullah ibn Abbas duk sa'ilin da zai fassara wannan aya yana fassara ta ne da wato Allahu al-hadi li nurihi man yasha. Allah shine mai shiryarwa, ma'anan haske anan shiryarwa ta Allah tabaraka wa ta'ala. Wato asalin haske daga Allah. Wal qabilu al-abdul mu'min, wanda aka ba mu hasken shine bawa mu'mini. Al mahallu, ina ne aka sa hasken? Sai aka ce qalbuhu, zuciyarsa. Wal hamilu, me dalilin da yasa mumini ya samu wannan haske? Himmatuhu wa azimatuhu wa iradatuhu, saboda himmar mumini, saboda yunkurin mumini, saboda kikkiawar manufar mumini. Kullum wato ba shi da mummunan manufa, kullum kikkiawar manufa ce a zuciyarsa, shine dalilin da yasa Allah ya kawo hasken yasa a zuciyar shi. Kun ga kenan, akwai mai sanya hasken, akwai inda ake sa hasken, akwai dalilin da yasa ake samun hasken. Dalilin da yasa ake samun hasken shine ikhlasi ga Allah tabaraka wa ta'ala. Don mutumin da ba shi da ikhlasi to ba ya samun wannan haske wajen Allah. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce al-maddatu qawluhu wa amaluhu. Me ke jawo maka wannan haske? Zuciyarka, maganganunka da kuma aikinka. Idan maganarka akwai ikhlasi, idan aikinka akwai ikhlasi, dan Allah kake, ba dan mutane ba, ba dan ayaba ba, ba dan asanka ba, to babu shakka Allah zai ƙara maka wannan haske a zuciya. Allah ka ƙara mana. Wa hadha at-tashbih al-ajib. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace wannan kamantawa mai ban mamaki wanda Allah ya yi a cikin wannan aya, kamantawa da Allah ya yi
da zuciyar mumini ya kamanta ta da wasu bayanai nashi mai muhimmanci bima ana lahu min nurihi saboda Allah da kansa yace ya bawa mumini hasken shi hasken shi da farko Allah yace Allahu nurus samawati wal ardi Allah shine mahalicin wato haske na samai da kasa Allah shine sababin hasken samai da kasa to sannan sai yace ya bawa mumini kyautar hasken kaga wannan alama ce ta cewar Allah madaukaki ya daraja mumini to idan ka duba muktasarus sawaiqil mursala mujallal na farko shafin 427 sai ibn kamil jawziya ya dauko fassaran da ubay ibn ka'ab yayi ma wannan aya wannan fassaran zaka ganta a tafsirin ibn jarir at-tabari zaka ganta a tafsirin fathul qadir na al-imam ash-shawkani zaka ganta a tafsirin wato al-imam al-qurtubi wato malamin tafsiri da dama sun kawo wannan ishara da ita wannan fassara ta ubay ibn ka'ab hatta ibn kasir shi ma yayi ishara gare shi Allahu nurus samawati wal ardi Ubay ibn Ka'ab yace fa bada'a bi nurin tamassuhu namassuhu fa zakara Allah ya fara da bayanin wani haske wanda mun san shi wani haske ne muka sani shine hasken samai da kasa sai Allah ya tabbatar wannan hasken da muka sani duka nashi ne thumma zakara nuran mu'min Ubay ibn Ka'ab yace sai kuma Allah ya ambaci hasken mu'mini fa kala sai Allah yace mathalu nurihi misalin hasken sa yaqulu mathalu nuril mu'min misalin hasken mu'mini wa kana bin ubay bin ka'b yaqra'u hakadhalika har ma akwai qira'at da shi ubay bin ka'b yana karantawa saboda sahabin manzon Allah ne sahabin manzon Allah ne yana da qira'at sa wanda yake karanta ta haka mathalu nurihi yana cewa misalin hasken Allah subhanahu wa ta'ala mathalu nuril mu'min a qira'at sa مثل نور المؤمن يتي فهو عبد جعل الايمان والقران في صدره اي شي مؤمني باوان الله ني وندا الله يسني ايماني يسني القران اكرجنسا كسورن تا الدنيا وند لتاهي ني زكا دوكي شي ان با القران با كا اجي ا زوچيارك كما كانا بودا وركك دكا غداما سي القران لتافين الله وند با قرما كيوتا باشي kisa Allah madaukake yace bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma duk wanda Allah ya bashi haddan alqur'ani ya samu sheda ilimi daga Allah alladina utul ilma wadanda Allah ya ba su ilimi Allah ya baka alqur'ani a zuciyarka ya kawo imani yasa a zuciyarka wannan ba karamar kyauta bace shine Allah ya bada misali da darajar zuciyar mu'mini da aya guda a cikin suratul nur sai da Allah ya fara da cewar duk hasken da ka sani nashi ne sannan sai ya bada misali da hasken zuciyar mu'mini Allah ka sa zukata mu su dauki wannan sifa yace ka mishkatin wato kamar wata taga ce al mishkatu sadruhu Ubay ibn Ka'ab yace wannan tagar da Allah ke misali da ita wato kirjin mu'mini kenan fi hamisbahun cikin kirjin akwai fitila sai ubay ibn ka'ab yace al-misbahu wannan fitilar ita ce al-qur'anu wal-imanu alladhi ju'ila fi sadrihi al-qur'ani da aka sa a zuciyar mu'mini imani da aka sa a zuciyar mu'mini shine Allah ya misali da shi sai Allah yace al-misbahu fi zujaja fitilar tana cikin kwalba ya'ani az-zujajatu qalbuhu ubay ibn ka'ab yace to kwalbar ita ce zuciyar mu'mini kaga zuciyar mu'mini kana hangenta saboda haske tana da ƙarfi ga haske kuma tana da karfi wato kamar gilas kenan yanda ka san gilas gilas zaka iya hangen abin da ke cikin sa amma idan ka sa yatsa ba zaka iya huda shi ba kaga kenan gilas yana da karfi amma ana hangen ciki saboda haske da tsafta haka ake son zuciyar mu'mini wato siffan sai ya kasance yace lamastanara fihi al-iman wal-qur'an to tunda zuciyar ta samu hasken imani da kuma hasken al-qur'ani sai Allah yayi misali da ita ka annahu kaukabun durriyun zuciyar sai tai kama da tauraro mai kyalli Ubay ibn Ka'ab yace mudhi'un shine durriyun wato tauraro wanda ke kyalli daga nesa yuqadu min shajaratin mubaraka makamashin wannan fitila wato daga wata bishiya ce mai albarka Ubay ibn Ka'ab yace fa shajaratul mubaraka
bishiya mai albarka ita ce al-ikhlasu lillahi wahdahu la sharika lahu ayar al-qur'ani hadisin manzon Allah idan ka dauki sunnar kuma a samu akwai ikhlasi wannan shi yasa Allah ya ce ba bishiya ce ta duniya ba la sharqiyatin wala garbiyya bishiyar ba ta gabas bace kuma ba ta yamma ba fa masaluhu ka masal shajarin iltaffa biha ash-shajar wato kamar itatuwa ce suka hadu a guri guda fa hiya khadra'u na'ima la tusibuha ash-shamsu ala ayi waji ala ayi halin kanat hasken rana baya isa ga wannan zuciyar la iza tala'at wala iza garabat ba misalin da ake wato na bishiyar da ka sani bane bare a ce rana in ta fito hasken ta na samu wannan bishiya ko idan rana za ta buye hasken ta na samu wannan bishiya wannan haske da ake misali bishiyar bishiya ce ta imani bishiya ce ta annabawan Allah da kuma bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hazal mu'min kad ujira min an yudillahu shay'un min alfitan shine Ubay bin Ka'ab yace kaga wannan mu'mini da akai misalin nan da shi ya samu tsira daga kowace fitina ko mai tsananin fitina zaka ga ya tsallaka kadibtu li bima biha fasabbatahu Allah dusa ilin da aka jefa mar fitina to Allah zai kara tabbatar da shi fa ha huwa bayna arba'i khilal yana tsakanin halaye guda hudu in uutiya shakara siffar mu'mini idan an bashi yayi ma Allah godiya wa in butuliya sabara idan an jarabce shi yayi hakuri wa in qala sadaqa in magana zai yi mu'mini fa dan gaskiya yake wa in hakama adala idan hukunci zai yi yayi adalci fa huwa fi nnasi ka rajulin yamshi fi quburil amwati wanda ya samu wannan siffa a duniya wato kamar mutun ne yake tafiya a tsakanin kaburbura na matattu wato idan kana da wannan siffa to kamar kai ne kake da rai sauran mutane matattu ne Allah ka samu dace da wannan siffa sai Allah ya ce al-misbahu fi zujaja wa zujadatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubaraka zaitunatin la sharqiyatin wala garbiyya makamashinta makamashi ne na zaituni amma bishiyar zaituni ba irin ta gabas ko ta yamma ba kaga ana magana akan makamashin ba irin na wato itatuwa da ka sani bane koko fitilu da ka sani a duniya yakadu zaituha yudhi'u makamashin ta yana kamar yayi haske shi kansa walau lam tamsasu narun koda wuta bata shafe shi ba Ubay bin Ka'ab yace fa huwa yataqallabu fi khamsatin min an-nuri dan haka mu'mini yana jujjuyawa ne cikin haske har kala biyar fa kalamuhu nurun maganar mu'mini haske ne ilmuhu nurun ilmin mu'mini haske ne madkhaluhu nurun mashigin mu'mini haske ne makharajuhu nurun mafitar mu'mini haske ne masiruhu ila an-nuri yawmal qiyamati ila al-jannati sannan makomar mu'mini tana kasancewa ne zuwa ga wani haske a gidan wato haske a ranar tashin kiyama wanda shine gidan aljanna Allah ka samu komar mu kenan wato wannan fasara ta Ubay bin Ka'ab wanda sahabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam malamai da dama sun sanya ta a cikin tafsirin su kuma ita ce fasaran da ta dace da wannan aya Ibn al-Qayyim Jawziya yayi magana akan ta a littafin wato littafin sa na Mukhtasar Sawa'iq al-Mursala sannan da littafin sa Ijtima'u Juyush al-Islamiyya sharhin da yama wannan aya warkokin su da yawa littafi ne mai girma akan sharhin wannan ayar haka ma Ibn Taymiyya ya fassara wannan aya a littafin Bayanu Talbis al-Jahmiyya fi ta'sis bid'ihim al-kalamiyya a littafin zaka ga sharhin da yayi hadis akan wannan fassaran bayanin mai yawa misali a littafin Majmu'u Fatawa mujallal na 6 shafi 374 zuwa shafi na 396 tun daga shafin 374 har zuwa shafin 396 yana magana akan wannan aya yace da farko Allah yace Allahu nuru samawati wal ard sai yace masalu nurihi misalin hasken Allah da ya sanya a zuciyar mu'mini yace idan ka dauki wannan فالكلام عليه من طريقين احدهما ان نقول النص في كتاب الله وسنه رسوله ايات القران حديثا منزل الله سن تبتر منا قد سمى الله نور السماوات والارض الله يا كرا كانسا حسكن سمي ده كسا wannan yazo cikin alqurani kamar wannan aya da muka karanta الله نور السماوات والارض الله shine hasken samai da kasa an samu hadisin Abdullah ibn Abbas
wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka yana yabon Allah yana cewa nurus samawati wal ardi Allah mai haskaka samai da ƙasa don haka idan aka ce ma Allah hasken samai da ƙasa wato a matsayin suna siffa mai idafa ba laifi bane wannan ya zo cikin alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah wa kad akhbara an-nasu anna Allah nuru don haka an samu tabbaci akan cewa Allah wato haske ne yana da haske wa akhbara aidan annahu yahtajibu bin nur fa hadhihi salasatu anwarin fi an-nas abinda zaka samu tsakanin alqur'ani da hadisin manzon Allah zaka tabbatar zaka samu bayanai da suke nuna abubuwa guda uku game da haske wato haske tana da alaka da Allah tabaraka wa ta'ala ta wurare uku haske tana da alaka da Allah subhanahu wa ta'ala ta wurare guda uku na daya zatin Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbata yana da haske wannan wajibi ne ka gaskanta dan yazo kamar yanda malami yake fada akhbara an-nasu anna Allah nurun nasi ya tabbatar da wanda cewa Allah haske ne wato zatin Allah yana da haske asali idan aka ce zati ana nufin shi kansa Allah tabaraka wa ta'ala Allah shi kansa shine ma'anan zati wato Allah shi kansa yana da haske wannan wajibi ne ka gaskanta wanda farko Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Muftasar as-Sawa'iq al-Mursala 'ala al-Jahmiyyah wal-Mu'attilah a juz'i na farko shafi na 420 yayi maganganu ya kawo dalilai da dama waɗanda ke tabbatar da nau'uka uku dinnan na haske wajibi ne musulmi ya gaskanta su da farko ka gaskanta zatin Allah yana da haske na daya yace innan nura ja'a fi asma'ihi ta'ala an-nuru yazo cikin sunayen Allah madaukaki don haka yana daga cikin malamai da suke tabbatar da an-nuru yana cikin sunayen Allah duk da cewa malamai kuma akwai da dama waɗanda suke ganin babu an-nuru a cikin sunayen Allah sai dai wato cikin ayyukan Allah tabaraka wa ta'ala saboda an-nuru halitta ce haske halitta ne kaman duhu don haka su suke ganin ba za a danganta an-nuru ga ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ba amma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace dalilai sun tabbatar mana da wannan al-Qur'ani ya kawo kalmar Allahu nuru samawati wal ard hadisin manzon Allah ya zo da fadin haka Allahu nuru samawati wal ard saboda haka cewa a zatin Allah yana da haske wannan gaskiya ne wa hadha al-ismu mimma naqalathu al-ummatu fil qabul wa asbathu fi asma'il husna Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace wannan siffa da kuma suna ta Allah a matsayin an-nur a kira Allah an-nur malamai tun na farko har zuwa na ƙarshe suna tabbatar da shi a cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala wa huwa fi hadisi Abu Huraira ya zo cikin hadisin Abu Huraira wallazi rawahu at-Tirmidhi wa an-Nasa'i wanda al-Imam at-Tirmidhi da al-Imam an-Nasa'i sun ruwaito wa lam yunkirhu ahadun min as-salafi wala ahadun min a'immati ahli sunnah babu wani malami a tarihin musulunci da ya inkarin wannan hadisin ba a taba samun wani malami cikin salaf wanda ya musanta cewa ana siffanta Allah da an-nuru ba wa mahallun an yusammiya nafsahu nuran wa laysa lahu nuru ba zai taba yiwa Allah ya kira kansa an-nuru ba alhali ba shi da haske tunda Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi ya nuna cewa zatin Allah akwai haske wala sifatun nuri sabita lahu siffa ta haske da bata tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala ba kama annahu min al-mustahil an yakuna aliman qadiran sami'an basira wala ilma lahu wala qudra idan aka ce ma Allah aliman qadiran sami'an basira Allah masani Allah mai iyawa Allah mai ji Allah mai gani to sai kuma a ce Allah ba shi da ilimi in an ce Allah masani kai ka tabbata ana nufin Allah mai ilimi ai sani shine aka samu daga cikin ilimi qudra idan aka ce Allah mai iyawa kaga ya nuna Allah qadirun ne da an bashi wannan sunan ya dace so idan aka ce Allah yana da haske zatin Allah akwai haske wannan babu dalilin inkari akai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya bada misali yace annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Zarr al-Ghifari ya tambaye shi yace masa hal ra'aita rabbaka ya rasulullahi shin kaga Allah mahaliccinka kala sai manzo Allah yace nurun haske ne anna urahu ta ina zan ganshi
manzon Allah yace haske ne ta ina zan ganshi hadisin yana sahihu muslim yana kitabul iman shine hadisin 261 wanda akan wannan hadisin ibnu qayyim jawziya yace fassara biyu akai mata fassara ta farko anna ma'anahu samma nurun abu zar al-gifari da yace ma annabi kaga Allah sai manzon Allah yace haske ne ta ina zan ganshi wannan amsar wato kamar annabi yana cewa samma nurun naga haske fa hunaka nurun mana'ani ru'yatahu hasken da na gani sai ya hana ni ya hana idanuna ganin zatin shi Allah tabaraka wata'ala wato wani haske ne ni na gani wannan hasken ya hana ni ganin zatin Allah wa yadullu ala hadha al-ma'na qaluhu fi lafdh al-hadith al-akhar wanda a daya riwayar hadisin manzon Allah yace ra'aytu nuran ya wannan kalmar ta zo hal ra'aita rabbaka sai yace nurun anna urahu hadisi na daya kenan hadisi na biyu yace ra'aytu nuran manzon Allah yace naga haske fa hadha an-nuru alladhi ra'ahu huwa alladhi hala bainahu wa bain ru'yati az-zati ibn al-qayyim jawziya yace kaga wannan haske da ya gani shine hasken da ya hana shi ganin zati don haka ya gode cewa zatin Allah yana da haske wannan hasken ya hana annabi ya ga zatin Allah tabaraka wataala akwai hadisin abu musa al-ash'ari wanda annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin yace hijabuhu nur shamakin zatin sa haske ne Allah tabaraka wataala zatin sa yana da shamaki wannan shamakin haske ne law kashafahu da zai yaya wannan shamaki lahtarakat subhat wajhihi da kuwa kyallin fuskar Allah kyallin fuskar Allah zai babbake mantaha ilaihi basaruhu min khalqihi duk wata halitta da ganin Allah ya isa gare ta wannan halitta za ta kone za ta babbake kyallin fuskar Allah tabaraka wa ta'ala zai babbake dukkan halittun Allah saboda kyallin fuskar Allah wato karfin sa halittun Allah ba za su iya dauka ba saboda haka sai Allah ya sanya shamaki tsakanin zatin sa da kuma halittun sa wannan shamakin haske ne wanda ya zo cikin hadisin Abu Musa kaga in ka dauki wannan hadisin sai ya fassara maka amsar da annabi ya ba mu Abu Zar al-Gifari ya rasulullahi kaga Allah mahaliccin ka sai yace nurun naga haske anna urahu taya zan yi in ga zatin Allah taya zan yi in ga zatin Allah to fassara ta biyu da malamai suke wannan amsar ta annabi sallallahu alaihi wasallam annahu subhanahu nurun fassara ta biyu ita ce annabi ya ce nurun ya rasulullah ko ya nabi hal ra'aitana rabbaka shin kaga Allah mahaliccin ka kala sai annabi ya ce nurun anna urahu haske ne ta ina zan ganshi wato haske ne anna urahu ta ya zan yi in ganshi anan amsar da annabi ya bayar tana nuna cewa Allah kansa haske ne wanda shine annahu subhanahu nurun wato shi kansa Allah tabaraka wataala zatin sa haske ne fala yumkin ru'yatuhu don haka ba zai yi ido na dan adam ya iya ganin sa ba so kaga kenan an samu haske wanda ya tabbata ga zatin Allah tabaraka wataala wanda hadisi ya zo da shi akwai riwaya ta al-Imam Muslim wanda ya kawo hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah khalaqa khalqahu fi zulma Allah ya halicci halittunsa ne a cikin duhu inji manzon Allah Allah ya yi halitta ne a cikin duhu wato wanda wannan shi ke nuna maka cewa duhu ne farko kafin haske wa alqa alaihim min nurihi sai Allah ya jefa mahalittunsa wani yankin hasken shi wannan haske ba wanda ido ke gani bane shine hasken da Allah ya ba mu misali da shi a suratul nur hasken da ake jefawa a zuciyar mumini haske na imani wannan haske da Allah tabaraka wataala ya jefawa mutun shi yasa Abdullah ibn Abbas duk sa'ilin da zai fassara wannan aya sai ya ce masalun nurihi misalu hidayatihi dan shiryarwar Allah ita ce hasken da ake magana akai faman asabahu min zalikan nur lokacin da Allah ya gama halittansa a cikin duhu sai ya ɗebi kaɗan daga haskensa sai Allah ya watsa mahalittun wanda ya samu rabo daga wannan hasken ihtada to shine yake samun shiryar Allah wa man akhtahu wanda hasken nan bai iso gare shi ba dalla shine wanda yake bacewa kaga hasken da ake magana akai haske ne na shiriya hadisin yana al-musnadul imam ahmad
yana sahihu sunan Tirmidhi hadisi na 2130 da kuma silsilatu sahiha hadisi na 76. Idan aka ce Allah ya ba wa halittu wani yanki na haskensa, kaga ana magana akan hasken zati ne wanda Allah subhanahu wataala zatinsa yana da haske. So wannan wajibi ne musulmi ya gaskanta ya tabbatar, saboda an samu dalilai na hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haske na biyu wanda shi ne wanda Ibn Taymiyyah yake magana akai, shine ake cewa nurul hijabi, hasken shamakin Allah tabaraka wataala. Wato zatin Allah yana da shamaki, wanda wannan ya tabbata cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, hijabuhun nur, shamakin zatin Allah haske ne. Akwai wato wannan hadisi na Abu Musa yace qama fina rasulullah bi arba'i kalimatin. Akwai lokacin da manzon Allah ya mike ya karantar da mu kalmomi guda hudu. Na daya, inna Allah la yanamu, Allah baya bacci, wala yanbaghi lahu an yanamu, kuma bai kamata Allah yayi bacci ba. Yakhfidul qista wa yarfa'u ilayhi, yace yakhfidul qista wa Allah yana sassauta ma'auni, wa yarfa'uhu, kuma Allah yana daga ma'auni. Wato ana daga darajar mutum ana saukewa, wannan aikin Allah ne. Sai a sauke wannan, a daga wannan, a halicci wannan, a ba mu wannan rai, a kashe wannan. Wannan da'iman Allah tabaraka wataala aikin sa kenan, yasa ake cewa kullu yawmin huwa fi sha'an. Yurfa'u ilayhi amalul layli qabla amalin nahar, ana daga aikin yini kafin aikin dare, a daga aikin dare a kai masa kafin aikin yini. Wa amalun nahari qabla amalil layl, a daga aikin yini a kai ma Allah kafin aikin dare. Wato kowace rana mala'iku suna aiki na kai sakonnin ayyukanmu. Allah ka sa a rika kai ayyuka na alkhairi. Mala'iku suna kai ma Allah sako wane tsakanin sallar asuba zuwa sallar la'asar, ga abin da yayi an kai ma Allah rikoto, wanda Allah ya fi su sani, amma ya ba su wannan aiki. Sannan a kai ma Allah, wato Allah tabaraka wa ta'ala, aikin da kai yi tsakanin faduwar rana zuwa fitar rana, nan ma za a kai ma Allah report. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen magana sai ya ce hijabuhun nur, a wata riwayar ya ce hijabuhun naru, shamakin zatin Allah haske ne. Law kashafahu lahtarakat subhatu wajhihi, da Allah zai yaya wannan shamaki na zatinsa, da kyallin fuskar Allah zai babbake, ma adrakahu basaruhu min khalqihi, duk wata halittar Allah da ganin Allah ya fada kanta, idan Allah ganinsa ya fada kan wannan halitta za ta kone. To saboda wannan sai Allah tabaraka wataala ya samar da shamaki mazatinsa, wanda ke rage wato karfin hasken zatinsa. Kaga kenan wannan shamakin zaka dauka ta wani abu ne mai duhu, sabanin tunani na dan adam. Idan aka ce zatin Allah yana da haske, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kyallin fuskar Allah, kaga wannan kyalli a hasken zati ne, haske ne na zati, ba haske ne na halittar Allah ba. Zatin Allah shi kansa yana da haske. Wannan hasken aka bada misali da kyallin fuskar Allah, inda a ce babu wannan shamaki, idan kyallin nan ya iso ga wata halitta, wannan halittar za ta babbake kowace halitta cikin halittun Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai Allah ya sanya shamaki tsakanin halittunsa da kuma hasken zatinsa, saboda wannan hasken zatin nasa ba zai kai ga halaka halittunsa ba. To wannan shamaki wanda ke rage zati, wato haske na zati din, sai ya zamanto shi kansa kuma haske ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hijabuhu an-nur, shamakin zatin Allah shi ma fa haske ne. Kaga an tsare haske da wani haske. Hadisin yana sahihu sunan Ibn Majah, hadisi na 161. Shine Ibn Qayyim Jawziya yace fa hadal hadisu fihi dhikru hijabihi. Kaga an samu hadisi da ya nuna cewar bayan hasken zati akwai kuma wani haske na biyu wanda ke da alaka da Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan hasken shine hasken shamaki. Al-Litahi Mukhtasarus Sawa'iq al-Mursala, hadisi mujallal na farko shafin 420, yana magana kan hadisi da muka karanta. Fa akhbara anna al-absara la tudriku nafsa dhatihi, wanda yazo cikin al-Qur'ani, la tudrikuhu al-absaru, manzo Allah tabaraka wa ta'ala yace gannai ba su cin masa,
وهو يدرك الابصار اما فشي الله yana cin magannai gannai ba za su cin mishi ba to anan me yasa gannai ba su iya cin mazatin sa me yasa dan adam ya daga idon sa ba zai iya ganin zatin Allah ba fa akhbara anna al-absara la tudriku nafsa zatihi idza tajalla bi nurihi alladhi huwa nuru idan aka ce Allah tabaraka wa ta'ala zatin sa yana da haske to ta ina ido zai iya ganin sa wanda shine amsar da manzon Allah ya ba mu Abu Zar al-Ghifari fa hadha muwafiqun li qawli nabi shi yasa lokacin da Abu Zar al-Ghifari yake ce masa hal ra'aita rabbaka shin kaga Allah mahaliccinka sai ya ce nurun anna arahu haske ne ta ya za a yi in ganshi riwaya ta biyu ce wa ra'aitu nuran naga haske tun in annabi ya ce naga haske an ce kaga Allah sai ya ce naga haske wanda yace zatin Allah yana da haske kaga bai kuskure ba saboda amsar da manzon Allah ya ba mu sahabi kenan Abu Zar al-Ghifari wannan bayanin sa yazo cikin majmu'u fatawa mujallal na 6 shafin 507 magana mai tsawo mun samu haske guda biyu sai haske na uku wanda ke da alaka da Allah tabaraka wataala shine nurul fa'ili wanda wannan haske ne na halitta ba hasken zatin sa bane ba hasken shamakin zatin sa bane haske ne na halitta wato shi halicci hasken don haka anan idan aka ce Allahu nurus samawati wal ardi Allah shine hasken sammai da ƙasa ana nufin Allah shine mahaliccin hasken sammai da ƙasa saboda haka anan wanda shine abin da Ibn Qayyim Jauziyya yake faɗa haske yana da dangantaka ga Allah ta ana danganta haske ga Allah ta gurare guda uku na farko ta zatin sa na biyu ta shamakin zatin sa na uku ta aikin sa don haka a littafin nuniya shafi na 212 yana rera baiti game da sifofin Allah sai ya ce wan nuru min asma'ihi aidan wa min awsafihi subhana zil burhani wato haske yana cikin sunayen Allah kuma haske yana cikin sifofin Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya tabbatar da kowane akan hujja idan aka ce siffar Allah akwai haske yana nuna aikin Allah tabaraka wa ta'ala akwai haske saboda Allah shi ya halicci rana ya halicci wata duk wani abu da ke haske Allah shi yayi shi so kaga kenan haske ya tabbata cikin ayyukan Allah don haka haske yana sunayen Allah haske yana cikin sifofin Allah kuma haske yana cikin ayyukan Allah akwai ma ayar da take nuna cewa zatin Allah tabaraka wa ta'ala ba shakka yana da haske wanda Ibn Taymiyyah ya ba da misali da shi yace a ranar tashin kiyama Allah ya ba mu labari karka manta Allah ya faɗa mana ayoyi da dama idan shamsu kuwirat rana za a nade ta za a dauke ta za a boye ta to gaba ɗaya idan duniyar ta kare idan aka tashi a filin hisabi wani haske zai haska jama'a Allah ya ba da amsa a suratu zumar aya ta 68 wa nufiha fi suri wa nufiha bi suri fa sa'iqa man bi samati wa man fil ardi illa man sha'a Allah thumma nufiha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun Allah madaukake ya ce wa nufiha fi suri za a yi busa cikin kaho wannan busa na biyu kenan na farko idan aka yi busa na farko fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi duk wanda ke sammai da ƙasa to fa zai Allah zai karbi ransa illa man sha Allah sai dai wadanda Allah ya kaddara ba za su mutu ba har abada akwai wadanda Allah ya kaddara ba za su mutu ba kamar misali matan aljanna wanda suna nan har yanzu haka Allah ya riga ya halicce su domin aljanna tana nan an gama ta matan da ke ciki suna nan halittun Allah suna nan to duk wata halitta da take gidan aljanna ita idan aka yi busa ba za ta mutu ba akwai wadanda Allah ya ware babu shakka summa nufika fihi ukhra Allah ya ce to za a sake wani busa busa na farko na ƙarshen duniya ne sai kuma busa na biyu wannan busa ta biyu fa idahum qiyamun yanzurun ana yin busa na biyu zaka ga mutane gaba ɗaya sun mimmike wato busa ce da idan an yi ta jama'a suke tashi daga kaburbura matattu suke samun rai to an tashi a filin hisabi babu rana ba wata ba taurari da wani haske za mu gani mai Allah ya ce
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب ودين النبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها الله مدوكك يتشي كسا ذات حسكاني ذات يكالي تدليل حسكاً مهل تشنتا جاء الله تبارك وتعالى وأشرقت الأرض بنور ربها كسا ذات سامو حسكي تدقون حسكي hasken Allah daga hasken zatin Allah tabaraka wa ta'ala domin ba a maganar rana na'am akwai rana a filin hisabi amma a matsayin abin azaba ita ranar a matsayin abin azaba ne ba maganar hasken ta ake nema ba wanda zai haska filin hisabi shine Allah tabaraka wa ta'ala wa wudi alkitabu za a saukar da littafi na hisabi waji abin nabiyina wa shuhada azo da annabawa da shahidai وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون الله زي حكمتا حكمتي تسكانن متاني باب وند ذا اتوچي شي الله زي حسابي تسكانن متاني كوا يقوم مكومسا ووفيت كل نفس ما عملت وهو اعلم بما يفعلون ذا اتيكا ما كوان ري ابين دا يا ايكتا اذا الخير ني يسامو لادا اذا شر ني يسامو ذنوبي الله يافي كوا سنن ابين دا متاني سكي ايكتاوا شيني مالمين يچي ابن تيميه yace idan aka ce zatin Allah yana da haske har ma kake mamaki to ya zaka yi da wannan aya lahira hasken zatin Allah yake haskaka filin hisabi inji Allah tabaraka wa ta'ala kine ce fa idza kana tushriku min nurihi idan aka ce filin hisabi zai kyalli zai samu haske ne daga hasken zati kaifa la yakunu huwa nur to taya kuwa za a ce idan an ce ma Allah haske ne sai a ce an yi kuskure la babu kuskure la shakka kamar yadda manzon Allah ya bada amsa kaga Allah sai manzon annabi ya ce nurun naga haske kaga ya gwada cewar hasken nan hakika ya tabbata ga zatin Allah subhanahu wataala wala yajuzu an yakuna hadha nurun mudafu ilayhi idafata khalqin wa milkin wastifa'in yace karka dauka idan aka ce filin hisabi zai kyalli ne da hasken idan aka ce hasken Allah sai ka ce ai hasken halittar Allah babu Allah madaukaki bai bayyana akwai wata halitta wanda zai fitar da ita a filin hisabi ita wannan halittar ita ce za ta zama ficila ta haska filin hisabi babu inda Allah ya faɗi wannan a cikin alqur'ani kuma babu hadisi na manzon Allah abinda Allah ya faɗa wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha kasa za ta yi kyalli za ta samu haske ne daga hasken mahaliccinta hasken mahaliccinta saboda haka ba hasken rana bane ba hasken wata bane ba hasken wata halitta ce da Allah zai fitar a filin hisabi bane yace innal anwara al makhluqa misali akwai halittu da Allah ya riga ya yi su masu yin haske kamar rana kamar wata tushriqu lahal ardu fi dunya anan dunya rana take haska dunya take haska doron kasa wata na haska doron kasa walaysa min nurin illa wa huwa khalqun min khalqillah duk wani haske da ka gani to halitta ce daga cikin halittun Allah tabaraka wa ta'ala amma da Allah ya tashi magana akan filin hisabi bai ce Allah zai haska filin hisabi da rana ba Allah bai ce zai haska da wata ba wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha tunda Allah ya tabbatar da haka ya nuna cewa wannan idafa ya tabbata gare shi ba wai misali ne kamar a ce naqatullahi taguwar Allah masjidullahi masallacin Allah ba haka bane idan aka ce nuri rabbiha hasken zatin Allah ne idan aka ce nuri rabbiha ana nufin hasken zatin Allah to wanda ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam misalin haske na halitta wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tawassuli da shi
wato shine hadisin Abdullah ibn Abbas hadisin Abdullah ibn Abbas ya bada labari kana nabiyyu idza qama min al-layli yatahajjadu idan annabi ya tashi cikin dare yana nafilfilu zai yi sallah sai manzo Allah yayi tawassuli da wasu sifofin Allah Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu laka mulku samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta malikus samawati wal ardi wa man fihinna har da inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ilaha ghayruka wala hawla wala quwwata illa bika sannan sai manzon Allah ya fara karatun sallah ku duba yanda annabi ke yabon Allah yake girmama Allah yake tawassuli da waɗannan sifofi na zatin Allah saboda ya zamanto shimfiɗa na ibadarsa wanda haka ne ake so musulmi yayi kafin yayi ibadar dare ana son a samu abinda ake kira du'aul istiftah addu'ar buɗe sallah addu'ar buɗe sallah din nan tazo da lafuzza daban-daban waɗannan lafuzzan zaka samu addu'a da annabi yayi a qiyamul layl ita wannan addu'an tafi dadewa tafi tsayi to ire-iren waɗannan addu'o'i da manzon Allah yayi a cikin dare addu'o'i ne wanda cikin su akwai tauhidi idan ka lura da kyau zaka ga annabi yana karantar da mu abin da ya shafi Allah tabaraka wa ta'ala don haka yasa cikin wannan hadisin manzon Allah yake tawassuli da haske wato hasken zatin Allah subhanahu wa ta'ala manzon Allah yana cewa walakal hamdu anta nurus samawati wal ardi ya Allah kai ne mai halittar hasken sammai da ƙasa shine munawwirus samawati wal ardi wannan shine siffa ta uku da haske yake da alaka da Allah tabaraka wa ta'ala wato duk wani abu mai haske Allah shi ya halicce shi rana ne wata ne Allah tabaraka wa ta'ala shi yayi su to idan aka ce anta munawwirus samawati wal ardi kazalika man qala munawwirus samawati wal ardi Allah kai ne mai haska sammai da ƙasa la yunafi annahu nurun wannan bai kawar da cewa shi kansa Allah haske ne wa kullu munawwirun nur ai duk abin da kaga ya haska wani abu to yana da haske fahuma mutalazimani don haka a hada suke abin da bai da haske bai bada haske saboda haka idan aka ce Allah shi ya haskaka sammai da ƙasa wannan ya nuna cewa zatin Allah din akwai haske wannan yasa malamai ke cewa idan ka fassara wannan aya da cewa Allahumma nuru samawati wal ardi Allahumma abin nan nuru samawati wal ardi ya Allah kai ne hasken sammai da ƙasa wannan ba laifi bane Allahu nuru samawati wal ardi ko ka fassara da Allahu munawwiru samawati wal ardi Allah shine mai haska sammai da ƙasa idan aka ce mai haska sammai da ƙasa kaga ya nuna Allah shi ya halicci halittu masu haskaka sammai da ƙasa don haka hasken nan guda uku ne da farko zatin Allah akwai haske na biyu shamakin zatin Allah akwai haske na uku halittu masu haske gaba ɗaya Allah ne ya yi su so kaga haske yana da dangantaka ga Allah ta waɗannan gurare wannan zaka gan shi a majmu'u fatawa mujallal na 5 shafi na 73 da majmu'u fatawa mujallal na 20 shafi na 468 haka nan mukhtasaru sawa'iq al-mursala na ibn al-qayyim al-jawziya wa anna nurahu al-mudafu ilayhi yaqtasu bihi duk inda kaji an dangana haske zuwa gare shi to wannan haske ne na zatin Allah la yaqumu bi ghairihi fa inna nuran misbahi idan aka ce hasken fitila kaga haske ne na fitila ai amma idan aka ce hasken Allah to kaga ya tabbata haske ne na zatin Allah subhanahu wa ta'ala wal masabihu mudafun ilaiha haqiqa a suratul nur Allah tabaraka wa ta'ala yace huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura Allah shi ya sanya rana mai haske haka nan wata wa qala ta'ala a suratul furqan Allah tabaraka wa ta'ala yace waja'ala fiha sirajan wa qamaran munira Allah shi ya sanya rana a sararin samaniya ya sanya wata mai haske kaga ya gode Allah ne halicce su a suratul an'am Allah yace alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur Allah shi ya sanya duffai da haske shi ya sanya duffai da haske wato hasken da ka gani a sararin samaniya hasken rana da hasken wata Allah shi ya sa wannan yana nuna Allah shi ya halicci duk wani abu mai haske amma ba za ka dubi hasken rana ka ce wannan hasken Allah ne ba wannan kuskure ne
wannan haske da muke gani na waye za a ce ma hasken rana ne to amma idan aka ce hasken rana waye halicci ranan Allah su kaga Allah shi ya halicci kowanne abu mai haske amma hasken kai tsaye ba za ka nuna ka ce ai shine hasken Allah tabaraka wa ta'ala ba sai a ƙarshen ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yahdillahu linurihi man yasha Allah yana shiryar da wanda yayi nufi zuwa ga samun hasken sa kaga kenan ƙarshen ayan shi yake nuna maka cewa farkon maganar da ake masalu nurihi ana magana ne akan hidayatullahi tabaraka wa ta'ala ƙarshen ayan ya tabbatar maka ba wai haske ne na zatin Allah ba yahdillahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas kuma Allah yana buga misalai ga mutane wallahu bi kulli shay'in alim Allah masani ne game da dukkan komai ibn al-qayyim al-jawziya al-litafin ijtima'u al-juyush al-islamiyya a juz'i na biyu shafi na 44 wallahu subhanahu wa ta'ala samma nafsahu nura saboda ka in ka dubi al-qur'ani zaka ga Allah ya kira kansa haske wa ja'ala kitabahu nuran qur'anin Allah ya sanya shi mai haske wa rasulahu manzon Allah shi ma nuran mai haske ne wa dinahu addinin Allah nuran shi ma mai haske ne wahtajaba an khalqihi bin nuri shamakin da Allah ya sanya tsakanin zatin sa da halittu shi ma haske ne waja'ala dara awliyaihi nuran yatala'ala sannan makomar bayan Allah ita ce aljanna ita ma Allah ya kira ta haske wanda in ka dubi alqur'ani to zaka ga haka so idan aka ce ita wannan ayar hasken da ake magana da shi akan shi hasken ilimi ne hasken shiriyar Allah na'am alqur'ani yazo da bayanin haka misali Allahu nuru samawati wal ardi wannan yana magana ne akan hasken zatin Allah tabaraka wa ta'ala nabiyu idan aka ce ina ne Allah ya kira annabi haske ba shakka a qur'ani an kira annabi shi ma haske ne a suratul ma'ida aya ta 15 ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna يُبَيِّنُ لَكُمْ كَثِيرًا مِمَّا كُنْتُمْ تُخْفُونَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ كَذَا اللَّهُ مَدَوْكِي يَا أَهْلَ الْكِتَابِ يَا قَوْمَ صِلِّ التَّافِي مَا أَبُوتَ لِتَافِي الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى قد جاءكم رسولنا غا منزوم يازو غري كو شيني النبي محمد صلى الله عليه وسلم يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب النبي ينا فلسا ابوبوا دايوا ودان دكو كبوي سي النبي ينا تبنكدو سو القران ينا تتونا ابوبوان دبنو اسرائيل سكا قوي ويعفو عن كثير الله يجي كما اكوي دايوا ودان النبي يا بري بي فلسا با با دكا بني kaga ya nuna cewa barnab banu isra'ila ga littafin Allah tana da yawa annabi ya bayyana wasu wasu kuma Allah tabaraka wa ta'ala bai bayyana ba sai Allah ya karasa ayat da cewa qad ja'akum minallahi nurun haqiqa haske ya zo muku daga wajen Allah waye hasken kaga annabi Muhammad kenan don da shi ake magana don lamirin yana komawa kansa ne ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaga rasuluna shi ake magana akai can gaba sai Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun kaga nurun din nan manzon Allah kenan wa kitabun mubin ga kuma litafi mai bayani shine alqur'ani Allah tabaaraka wa ta'ala alqur'anin kansa Allah ya kira shi haske wanda yazo a suratul a'raf aya ta 157 alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'rufi wa yanhahum 'anil-munkari wa yuhillu lahum ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعلموا
عذروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. الله يا كرا النبي محمد تشوى نور من الله حسكيني Allah tabaraka wataala ya kira alqur'ani da cewa haske ne a wannan aya aya mai tsawo ta suratul a'raf wanda take bayyana sifar manzon Allah kafin bayyana shi tun zamanin annabi Musa alaihi salam shine Allah yake gaya ma annabi Musa wadanda za su samu gafaran Allah daga banu Isra'ila falladina amanu bihi wadanda suka yi imani da annabi Muhammad ne idan aka ce manzon Allah ya bayyana sai ba yahudi ya karba addinin musulunci to wannan ba yahudi zai samu shiriyar Allah zai samu gafaran Allah amma idan aka ce annabi ya bayyana ba yahudi ya tabbata akan yahudancin sa to ba shi ba tsira a ranar tashin kiyama fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wadanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi imani da shi suke karfafa ma karantarwan sa sai Allah ya ce wattaba'un nuran ladzi unzila ma'a kuma suka bi hasken da aka saukar tare da annabi wanda haske ne aka saukar tare da annabi shine alqur'ani kaga alqur'ani shi ma ya tabbata nurun min Allah Allah madaukaki ya siffanta manzonsa da cewa haske ne alqur'ani an siffanta da cewa haske ne shiriyar da manzon Allah yazo da ita ita ma haske ne a suratul ma'ida ayata 44 inna anzalna at-taurata fiha hudan هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون إن أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا Allah ke magana akan at-taura cikin ta akwai shiriyar Allah cikin at-taura akwai haske mai hasken an ce akwai shiriya akwai haske hujja hujja ita ce Allah ya kira haske don haka hujja da mutum zai tabbatar na gaskiya ita ma Allah ya kira ta da sunan haske imani shi ma Allah madaukaki ya kira shi da sunan haske a cikin alqur'ani a suratul tauba aya ta 32 yuriduna an yutfi'u nurallahi يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون كاغا الله يا كرا إيماني ده حسكي يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم كافر سنة وقالوا سبتد ده حسكي الله ده باكو ننسو وتو سبتد ده إيماني سبتد ده الدين المسلمين kaga imani Allah ya kira shi da haske saboda haka suna ta kokarin fada da shi wa ya aballahu shi kuma Allah ya ki illa an yutimma nurahu sai ya cika wannan hasken ba sa son musulunci ya tabbata ba sa son musulunci ya yadu kuma da son su da kin su Allah sai ya tabbatar da musulunci a doron kasa walau karihal kafiruna koda kafirai ba sa so a suratul safi yace yuriduna li yutfi'u nurallah بعفوائهم والله متم النور ولو كره الكافرون سو كاغا انان الله مدوكاكي يچي يريدون ليطفئوا نور الله سنا نفين سوباتي سوباتد ده حسكن الله سو بيشد ده حسكن الله واتو سو بيسد ده شي بافواههم ده باكونو سو سو هور وتان ادينا غني والله متم نوره ولو كره الكافرون Allah mai cika haskensa ne wannan siffa ce tashi don haka yasa wannan ayat tahi wancan tsananin bayani idan aka ce ya aballahu illa an yutimma nurahu aikinsa ne
amma aka ce wallahu mutimmu nurihi wannan siffan sa ne wato idan ka ce musulunci ba zai yi nasara a doron kasa ba kamar kana cewa Allah ba shi da karfi ka raba shi da wata siffa ya maida abin siffan shi don haka babu yanda za a yi dan adam ya ci karfin addinin musulunci ba zai yi ba domin Allah ya hada nasaran musulunci da siffan shi wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun Allah mai cika hasken sa ne koda kafirai sun ki don haka kaga akwai abubuwan da Allah ya kira su haske alhali ba haske ne da ido yake gani ba an kira annabi haske an kira alqur'ani haske an kira shari'a haske an kira hujja haske an kira imani haske kaga waɗannan abubuwa ne da idanu ba sa ganin wasu saboda haka haske bai tsaya ga ainihin abin da ido yake iya ganin sa ba ko da dai alqur'ani din Allah subhanahu wataala ya kira wasu abubuwa da haske kamar da ce waja'al al-qamara fihinna nura ya sanya wata a sararin samaniya tana da haske kaga wannan haske ne wanda ido ke ganin sa amma akwai hasken da ido bai ganin sa don haka idan aka ce maka wannan misali da aka yi a suratul nur ba na hasken da ido ke gani bane hasken imani ne wanda Allah ya sa a zuciyar mu'mini kada kai mamaki akwai inda Allah madaukaki a suratul hadid Allah madaukaki yake mana bayani kamar misali yace ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم يا ايها الذين امنوا يا كودن da suka yi imani ittaqu Allah ku kiyaye Allah wa aminu bi rasulih kuma ku yi imani da manzon Allah ku gaskanta annabi Muhammad duk abin da ya faɗa muku ku yarda gaskiya ne in kun yi haka yu'tikum kiflayn min rahmatihi Allah zai ba ku ninki biyu na rahamarsa kuma sannan ga wani abin da Allah zai ba ku yaj'al lakum nuran tamshuna bihi Allah zai sanya muku wani haske da za ku ringa tafiya da shi wannan hasken kaga ba wai haske ne wanda ido ke gani ba haske ne na imani haske ne na rayuwa kuma wannan hasken kowa yana gani shi kamar yadda Allah ya faɗa cikin Al-Qur'ani inda duk aka samu mutane 10 suna tafiya idan akwai musulmi a cikin su zaka iya ganewa saboda wannan haske da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi kuma waɗannan mutane 10 koda a ce turawa ne idan ɗayan su musulmi ne wallahi akwai hasken da Allah yake bashi ya bambanta da sauran waɗancan fararen kisa Allah yace yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshu bihi Allah zai tamshuna bihi Allah zai baku hasken da za ku riga tafiya da shi wa yaghfir lakum sannan karshen ta Allah ya gafarta muku wallahu ghafurur rahim Allah mai yawan gafara ne Allah mai yawan jin kai ne Allah ka gafarta mana Allah kai mana jin kai Allah ka ba mu wato karfin imani da sunnar annabinka ka sa mu koyi da shi har zuwa mutuwa Allah ka tada mu cikin masoyan shi اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا باسماءنا وابصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك